Hukumar EFCC ta fara bincike a kan ɓatan wasu manya-manyan kuɗaɗe a kan tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari, inda ake tuhumarsa da wasu manya-manyan kuɗaɗe wanda ya je aro a ƙasar waje ya ce ya gyara a Najeriya, inda kuma bayan ya sauka aka duba aka ga babu wani gyara da ya da wannan manya-manyan kuɗaɗen. To mai saurare, ga bidiyo nan da kuma rahoto yana zo muku a cikin wanda ta mai albarka. Kada ka manta idan wannan ne farkon iso kan ta mai albarka, da kada ka manta ka danna wani subscribing kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne zaka iya samun labaranmu a koda yaushe a duk inda kake. Ka kasance da Press TV 24 domin samun labarai dumudumin su. Janar Muhammadu Buhari, hukumar EFCC ta fara bincike a kansa, inda tana bincike akan wasu handime wasu manyan kuɗaɗe wanda suka kai kimanin kuɗaɗe da yawa, inda mutane da dama sun yi magana akan wannan manyan kuɗaɗe, inda idan 'yan Najeriya ba za su manta ba, inda aka fara cewa duk wani ɗan Najeriya ana bin sa wasu adadin kuɗaɗe wanda aka yanke, inda bayan wannan manyan kuɗaɗe da Janar Muhammadu Buhari ya taune ya bi ta kansu, yanzu an zo ana bincike a kansa, inda Janar Muhammadu Buhari ya kai kukansa wajen sabon shugaban kasa wato Bola Ahmed Tinubu, inda Bola Ahmed Tinubu da ya duba wannan al'amari ya ga ba zai iya sa hannu akan wannan al'amari ba, ya bace da shi da hukumar EFCC, inda suke tuhumarsa domin tabbatar da wannan zargi da ake mai na handime wannan manya-manyan kuɗaɗe. To mai saurare, ka kasance da tashar Arewa Press TV domin samun labarai dumudumin su. Kada ka manta idan wannan ne farkon iso kun ta mai albarka, da kada ka manta ka danna mana subscribing kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne zaka iya samun labaran mu a koda yaushe a duk inda kake. Kasance da tashar Arewa Press TV domin samun labarai dumudumin su. Hukumar EFCC ta fara bincikenta ne tun ranar 1 ga wannan wata da muke ciki, inda ta fara bincikenta ne saboda Janar Muhammadu Buhari ya karɓo wasu manya-manyan kuɗaɗe a ƙasar waje, inda tabbas kuɗaɗen sun wuce kimani, inda kuma ake tunanin cewa tabbas idan aka bar wannan barna duk wanda ya hau wannan mulki shi ma zai yi abin da Janar Muhammadu Buhari ya yi. Shi ne aka yanke shawarar tabbas gwara tun daga yanzu mu ma mu fara gyare-gyare domin kawo ci gaba a ƙasar ta Najeriya. Idan ba za ku manta ba, tabbas shi ma kansa a jihar Kano shi ma ana nan ana ta wannan tataɓarza, inda Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, shi ma ya jajirce wajen kokari da yin aiki yadda ya kamata, inda yake cewa tabbas zai kafa tarihi gwamnatinsa zai taɓa yin mulkin da tun da aka fara mulki ba a taɓa yin mulkin da ya kai nashi ba, inda yake cewa tabbas insha Allahu inda uzurinsa ya cika tabbas zai mulki yadda ya kamata, sannan kuma zai gudanar da mulki da gaskiya. Kasance da wannan shata mai albarka, domin ta haka ne zaka iya samun labarai dumudumin su a duk inda kake. Kai tsaye dai idan kana son labari mai saurare, ka zo cikin wannan ta mai albarka mai suna Press TV 24.